Salam la famille na kuna da kullum peace ambassador. La famille, na zo muku da wani sabon sirrin tambaya. Da haka ku yaɗo ga bidiyon. Ina son kowane ɗan ƙasar mu ɗan Nijar ya ji wannan bidiyo saboda ba karnukan turawa wahala. Saboda musu wagga tambaya na san ba su da amsar ta. Ku yaɗo ga bidiyon. La famille, tambaya ta farko ita ce, duk wani wanda zai zo ya ce ya kushe gwamnatinmu ko ƙasarmu, kuma shi tambaya guda kacal ita ce, wai shin kai ya magana farashin mai a ƙasarku, nawa litan mai yake a ƙasarku? Tambaya ita ce, idan ya baka amsa na san bai da ita, sai ka tambaye shi wai ya magana tallafin da aka jaye an maido ko sai tashin Isa Buzu. Bai ta baka amsa ba saboda mi? Sai ka ce mushi mu a ƙasarmu shugaban ƙasarmu tun da ya hau, bayan ya kora mana turawa ya kwato mana incinmu, sai ya rage mana farashin mai alhamdulillah haka ce zan cewa muke shan shi, an rage mana farashin mai a ƙasarmu. Idan iya da kumiya zai shuru, in bai da kumiya sai ka sake tambaye shi, wai shin ya magana tausayin talakawa, magana ta lahiyar jiki, magana ta asibiti? Ka ce mishi wai shugaban ƙasar nasu ya san da talakawa suna wahala, ya maganan magani idan aka je asibiti? Bai baka amsa, kai suka ce mishi to mu shugaban ƙasar mu ya rage mana farashin magani kashi 50 idan ka zo asibiti. Duk maganin da ka zo in dai akwai shi asibiti to kashi 50 aka rage ma, zaka biya kashi 50 ko mun tsadan magani. Idan aka zo ta tsaro ka tambaye shi wai shin ya magana yankunan da ba a shiga, ko soji ko civilian ba su shiga? Ka ce mishi mu a ƙasar mu ba mu da yanki guda ko ƙauye guda gashi wanda aka kori 'yan ƙasa, ba mu da ƙauye guda gashi wanda 'yan ta'adda sun kama shi sun kora 'yan ƙasa sun zo sun yi sansani sun girki a wurin, ko ku wani jeji inda ake tare tsakanin garuruwa, ba mu da shi. Shugaban ƙasar mu ya kai sozawa ko ina, masu kishin ƙasa sun sare ƙasa, suna tsaya kan ƙasa. Idan ya ci gaba ka tambaye shi waya magana siminti a ƙasar su nawa yake? Mu shugaban ƙasar mu ya ce saboda talaka ya samu ya gina gida, ya rihe gidan shi saboda ambaliya da sauran canjin yanayin da aka samu, ruwa sun yi ƙarhi, ya rage mana farashin siminti, ya ce kowane talaka in ya so ya gina gidan shi da siminti. La famille, idan ya ci gaba an bai da kumiya, ku tambaye shi a maganar wuta, shin ana kwana guda ba ku da wuta a ƙasarku? Ka ce mushi mu ba mu san me ake ce mai yanke wuta ba, saboda shugaban ƙasar mutum da ya zo ya gane munahicin da ake yi, ya kafa kamfaninnika central na wuta ko ina. Alhamdulillah mun gode ma Allah, muna sa caji mu sha ruwan sanyi, mu tadda kamfaninnika a yi aiki a ƙasar mu, ba ma buƙatar wata wuta, in an so a yanke ta mu ta ishe mu. Idan ya ci gaba ku tambaye shi waya ne maganar ruwa, farashin ruwa, idan aka yanke ma ruwa ya farashin take na mai da ruwa. Idan ya ci gaba ku tambaye shi a maganar hanyoyi. La famille, idan ya ci gaba ku tambaye shi wai shin a ƙasar ku a haɗu kuke? Mu da shugaban ƙasar mu ya haɗa kanmu, sunan mu uwan mu guda uban mu guda 'yan Nijar, kuma muna tare da shi. La famille, ta tafi da bidiyo. Na ku da kullum peace ambassador. Assalamu alaikum.